wallahi abin da ake magana haka gashin idan ka girma har bayan wa masu sai na rasulullahi haka gashin idan ka tafiya har sai ya take yana taɓa ƙasa yace sai da kullum kayan kawai sai ta sai riga ta ƙarshe da ya mutu yace to kada a sake a yanke wannan gashi abin da kafin hannun Allah da ya fita da shi wani ya yanke ya ce bai gaba Allah bai ta ba haka idan na mutu annabi ya gashi a tuta ya cikin alkamari na inda zai gaya wa Allah wannan gashi na sama da ya kore shi saboda haka da duba alfarma wannan gashi ne ma a yi mini kuma ma yace ba a kama kafa da Allah Muhammadu to gashi nan sahabun annabi ma yace ina kamun kafa da gashin da annabi Muhammad ya fito mun da shi ko Allah zai fito ni da shi to me wannan fa shine Muhammadu Rasulullahi yana a tsaye adan sanawa da tsaye yin shi ganin sa bai wai da ganin shi sai ka yi waye ganin shi ake kai waye ba za ka so shi ba fa sai yana so annabi alhamdulillah da yanzu kai kada Allah yake so annabi annabi nake tuna abadan ba zan mai kishi